Wa alaikum assalam. Mallam ka sha ruwa ba ga maganin ka baka hadiya ba. Yau mutum, ka jira na kofar gida bakin shagon nan. Ina fitowa yanzu. San da zuwa. Kawai. Sannu. Rana rana. Ka ciki ko? Kuma kai ke ta fama da ciki? Ka sha ruwan nan a ɗan bashi ruwan nan da sha. Sai sha ruwan nan ɗan da bashi da sha. Saboda rana. Sannan malam. Sannan. Malam ba za ka ɗan sha ruwan ba? Za ka ɗan sha ba kaɗan? Ciwo ba cin komai? Abinci ma fa magani ne. Ruwan ma baya wucewa. Hajiya, wani asibiti aka ji ne? Wani asibiti ba kuɗi, ba mu je asibiti ba. Babu kuɗin zuwa asibiti? Ba kuɗi. Kaga wasu 'yan magunguna ne ma can na je shago can. Na ɗan siyo mishi wannan guda biyar. To aje wannan. To, Na dakatar da shi. to, Kai. Hajiya daina bashi. to. Ni ma ban da dawa ba. Na haɗu da amini na. Wato, Lawan S. Buma. Kina ji? Shi ne muke magana da shi. Shi ne na mai bayani akan rashin lafiyan baba. Saboda shi ma san da abin. To amma duk tunanin mu ya samu sauki. Ashe na kwance. Ashe Lawan din ya ji rashin lafiyan. Ya ji shi ma wallahi. Allah sarki. To dalilin da yasa ya ce tuntuni me yasa ba ya magana ba. Bai akwai hanyoyi da yawa wanda ba za a sha wahala ba. Yanzu dai ga buhun shinkafa nan. Oh Allah mun gode daga wane? Daga wane wannan shinkafan daga ina? Wannan shinkafan Eh, daga Alhaji Nasiru kenan. Abdullahi. wani Alhaji Nasiru? Jikan Buba Almalgui. Allahu akbar ka ce mun baya goye marayu. Baya goyi marayu. Allahu akbar. Kusan me yace ga ni na 50,000. Ai ce fa ni da Hamsin? wannan. Malam me za ka yi da kuɗi kai da kake kwance ba lafiya kwanta. Kwanta. Allahu akbar. Baya wannan. Sannan yace na dauke shi ba kai shi asibiti. Yanzu haka zuwa gobe litinin idan Allah ya kai mu da safe karfe 8 a shirya shi za mu zo da mota sai a kai shi asibiti ya dauki nauyin komai da komai. Allahu akbar. Baya goye marayu. Bawan Allah. Dama shi mai sharewa talakawa hawayensu ne. To amma me yake nema? Oh, ba dan siyasa bane. Kawai shi mutum ne mai son talaka. Mutum ne wanda baya so ya ga talaka yana cikin wani hali ko mu wani yanayi. Kawai da za mu samu ire-iren su kamar mutum 10 a Najeriya. Na rantse da Allah talaka ba zai talauci ba. Talaka ba zai shiga kowane irin yanayi ko hali ba. Shi yasa ko da yaushe muke ta faman addu'a, muke ƙara roƙon Allah. Allah ya yarda mana ire-iren su. To mutum da yana yi bari a ce sun zama su da yawa. Kin ga komai ya gyara talaka. Ni fa na daɗe ina jin labarin bawan Allah nan. Domin matan da mazajen suka rasu da yawa. Kullum ina jin suna hirar shi. A shaidar da rabon mu ma dai zai zo gurin mu. Allahu akbar. Ya wuce haka. Kai nuwa da shan Allah kenan. Kwarai kuwa. Allahu akbar. Kawai. Gashi nan malam taba ka ji. Kana ta kanka wata 50. Daya ya taba ka ji ko? Ka ji shi. Bari zan adana mana sai Allah ya baka lafiya. Ina mutum ne mai son talaka mai son taimako. Na rantse da Allah in ke ga irin abubuwan alherin da yake yi kuma matasa da dattijai kai ba iya na garin nan kaɗai ba an na wani gari inda an kawo mai kuka da ya shafi taimako babu abin da ba zai iya ba saboda burin shi kenan. Kudin shi ba ya tara bane kawai don kowa ya tara ne don talaka don kuma ya taimaka ya ga cewa an daidaita babu wata matsala ga talaka. Allah ga bawanka. Allah ka tsare mana shi. Duk wanda ya nufe shi da sharri ya Allah ka maida masa shi taki. Allah ka daɗa kare shi. Allah ya saka mishi da alheri. Abin duk da ya taɓa Allah ka ci gaba da dafa mishi. Allahu akbar kainuwa da shan Allah. To yanzu zan koma. Yawwa. Mun gode. Allah ya ƙara lafiya. Mun gode. Allah ya ƙara sauki. Ka shirya shi da wuri Allah zan zo da wuri kamar 8:30. Allah ya saka masa da alheri. Amin. Allah ya saka masa da alheri. Yawwa. Allah ya tsare mana shi. Amin. Allahu akbar malam. Ka ji su 50 ne. Ka ji su ko? Ba su zan rike. Ba su kawai. Malam har na ga ka dan ji karfi. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya sa abincin nan da aka bamu ka ci a bakinka. Ka gaban wakiyanka ka zama hero.
san ka gawar ta ka